To na kusa dai shekara biyu ina ga ku ko ban kai ba na kusa shekara biyu dan naga yaran ga su kanana ne kuma abin tausayi ne shine yasa kuma da naga kuna ba su ni mai nake kama muku kuma nake ba su kuma in mutane sun zo ina jin dadi saboda in suna warkiya ko an ba su madara yara haka jinjire ko marayu in ba su lahiya sun zo ba su lahiya da yawa kuma an ba su madara in ga suna samun lahiya shi yake burge ni kuma da mutane wanda ba su lahiya kuma an ba su magani in sun sha su ce suna jin dadin shi.